Ya salam, mala ya salam. Ya naga ka zo gidan da ake ta yada bidala, kai ma ka zura kai sai leƙe-leƙe kake. Wato ka gane na dan zo in dan gani ma dan ji dan gageje in ji yanda ake ji. Ya salam, kai ma ka shigo kenan ka dana. Tallahi ainin aka ce min duk garin nan ba inda ake tara kan kanta mamata ka tafiloli. Kwarai ma kuwa irin nan gidan da kake gani gidan nan ba irin matan da babu a gidan nan. To ustaz kace kai ma da ka cike ka shigo wallahi to Allah hirya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Saluku. Wallahi nan dai wallahi tallahi nan. La ha ilaha illallah muhammadar rasul. La illallah. Kai Allah ya ji gan uwarka nan tani wallahi nan ne wallahi. Nan ne ake me? Nan ake me? A nan ake wai me? Aka ce ana Wai me ake yi? wannan abun. To ka faɗa me ake? Wallahi aka ce in baka faɗa ba ta ya za a san me kake nufi? To ma'ana sai wani jijjiga ake yi kamar sabon kwarto. Me yake faruwa? Ka faɗa mana me ya kaka gidan nan? Ka zo mana da karamin wando, ka zo mana da wannan leƙen riga, ka zo da kana mana Allah ya ji kan wadanta ni wallahi. Ka fito ka shafi mana duk abin da kake bukata. Aka ce maka a nan gidan uwar sarki? To yace nan ne gidan badala. Ai ka zo gidan nan ne. Nan ne ko? Nan ne. Me zai faru? Shiga ciki. Amma fa yau na ji daɗin zuwan nan naka. Kai dan da mutunci yake. Wannan haka ne, shiga tukunna. Shiga ciki. Mu shiga daga zo gidan badala. Mu je. Yawwa. Kai sauri mana. Shiga. To babban su. Ya haka kuma? Kai sauri ka wuce mana. Ko ba za ka wuce ba, ko ma ka dawo. A kan shi sai wani barbara yake da wani fifita. Ba gidan badala kake nema ba to ka samu gobe ma sai ka dawo. Ko za ka dawo a ƙara ne bai ishe ka ba. A ya kamata ka dawo. Wallahi